suratul nuri ita ce surar da Allah yi mata shimfiɗa da bai kowace surar Qur'ani ba, domin cewa suratun sai ce anzalnaha. Duk surar Qur'ani shi ya saukar, bai faɗa haka ba, ma sai ita ce wannan surar ni na saukar da ita. Wa faradnaha, duk abin da yake ciki tilas nake muku, ba shawara nake ba ko ba. Wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun, ayoyinta a fili suke, ba ne zai shige muku, ba abin da zai shige muku duhu. To a cikin ta yace wa ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure a cikin, kar ku yadda ku zauna da gwagware da gwarangwamai da kuma tuzurai, maza da mata ku tabbatar an aure, ka a zauna da marasa aure, ku yi ta aurarwa. Da gwamnati da dattawa, maza da mata so ake duk abin da zai sa aure ya sauki, to ayi maza a yi shi. Sai ce wa salihina min ibadikum wa ima'ikum, sannan da dangantattu a cikin bayanku maza da mata su ma ku aurar da su. Allah ce in yakunu fuqara, marasa auren ko da za ku yi da awar talauci, Allah ce in talakawa ne yughnihim wallahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa, wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwabewa ce kuma shine masani ta hanyar da zai arzuta mutane ya wadata su. To kaga anan aure so ake a sauƙaƙa shi. Sannan Annabi alaihi salamu da aka zo, saboda so ake ai auren, duk abin da zai masa kandigarki, yi masa tarnaki, cire shi ake. Da aka zo wajen sadaki sai ce iltamisu law khatama min hadid, je ka koda kawanya zobe na bakin karfe kawo a daura su, anna ce ba a so.